fight of the Pressure. day. Energy 3. Shagon audu tunga by the 20. right side and Subhanallah. opponent. Wai Allah. Na ce muku wallahi da ranar da ta yi motsa shi kuma naira miliyan 20 ce cash za a kashe ta ko ba ka ta 20 miliyan wallahi mata guinness wai Allah subhanallah ga tabban nan na fasho energy drink la ilaha illallah gashe da sabon bawo Allah tarara arziki kashi ne in lokaci yayi za ka same shi bari tsoron kina ji tsoron laifi subhanallah in dai kana yi ana yi in aka yi sa'a in ka buga za a faɗi wallahi mai neman arziki ba ya karaya la ilaha illallah wai Allah kada ka tare wanda kai subhanallah la ilaha illallah ayi barna wai shafaru tunga ya yi barna subhanallah ya yi barna shafaru tunga That one took him straight to the ground. What a wonderful finishing moment.